kamar yadda kuke gani wannan naira 200 ne, kuma zan yi amfani da wannan naira 200 na sayar da mutum ɗaya har mutum 400. Ko mu je mu ga yadda ta kasance, let's go. Nan take na tafi cikin kasuwa na ce a bani kuli na zo na siyi mai kamar da kuke, na tafi gurin yan awo na ce a bani farar shinkafa. Nan take ka fara auna mana, na ce kuma normal shinkafa ita ma na siyo citta kanwa na zo na kawo kayana ga sanan hadda stock away. Nan take na fara wanke farar shinkafa ta sai na kai ta markaɗe, gashi nan kamar yadda kuke gani. Ina kawowa gida na juye shi a katon bokiti, na ce bari an zuba yis a cikin ruwan zafi na kaɗa shi, sai na zo na juye shi a ciki kamar yadda kuke gani. Na fara juyawa, na zo na zuba baking powder ɗina na fara juyawa, shi ma na zo na zuba sukari, shi ma na zo na sa gishiri again, na zo na sa ruwan kanwa. Nan take na zo na fara raba shi domin zan sa a rana. Nan take na zo na fara daka kuli na saka magi barkono na fara dakawa, sai na zo na fara haɗa wuta. Alhamdulillah gashi nan na haɗa wuta sai suya, mu je zuwa. To fa suya ta yi nisa dan na fara cika butiki biyu ma, sai na zo na fara zubawa